Abota alkhairi ce a rayuwa, ma'anar abota cikin alaƙa shi ne tarayya. Fara sunan ilahu shi na kira, makagi na duka halitta gare shi na dogara. Daɗa lafiya a jikina ka ƙara min shahara, daɗi ko wuya in ya same ni godiya za na ƙara. Agar abota na ɗauko yau zan tura sako, abota idan da fahimtar juna sai kaga ta yi ƙarko. Darajar abota da girma kuma tana da ƙarfi, wani sa'in hakan na yawan faruwa. Aboki ya fi wani ɗan uwa, aboki ya fi wani ɗan uwa. So abokinsa ni ma ina son abokina, ke maki so ka warke idan ma da dama ki bata gurin kwana. Ko yana da rana a cikin alaka da tausayin juna, alakar abota ta wuce dukkanin tunanina. Aboki yana da rana ma masoyi na da rana, a gara guri da juna inda dare da sauran rina. Alakar ta tarwatsa ku zama tsintsiya, abokai banga kamar ku ba na duka muku tambarin girma, na duka muku tambarin girma. A gaida Murtala Gana sanni dan amana, ka zama tsaye a cikin su na kira ka bango. Muje zuwa ga gaisuwa a gare ku 'yan ƙasar Ghana, a gaida Lukumani aboki ne yana ƙasar Ghana. Na gaishe ka oga kai ma aboki ne kana Ghana, bada masu shi ma aboki ne yana ƙasar Ghana. A gaida Awwal aboki ne shi ma yana Ghana, a gaida Gaji aboki ne yana ƙasar Ghana. Na gaida ku mutanen Ghana. Dan mai gari na gaishe ka amini ƙasar Ghana, a gaida Atto aboki ne shi ma yana Naija, a gaida Lawali da Yakubu duk suna ƙasar Senegal. A dole zan sako min tare da Nasiru 'yan ƙasar Senegal, ba za na manta Messi da Asman suna nan ƙasar Senegal. Lawali da ɗan mamman na gaida koko na can Kadubar, Citu Sallah ɗan Amba na gaida ku 'yan Kadubar. Alhaji Alhassan aboki ne shi ma yana Kadubar, na gaida ku 'yan ƙasar